السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم 28 ga watan Ramadan shekara ta 1444 wannan da kuke gadi abincin sadaka ne da jam'iyyatul hidayah ta dauki nauyi a garin Hadeja jihar Jigawa tarayyar Najeriya. Allah ya saka wa yan jam'iyya da alkhairi. Allah ibada lada. Allah ya saka da alkhairi. Allah ibada lada. Allah ya saka da alkhairi. Allah ibada. الله يبارك فيك.